ga halitta. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Ya makagin lillahi in ka so ce barhama ka ne ke so tallahi na ga kai ne barhama. Ya makomar Mahamudu ka fi karfin mai kima rabu dai laha ilahu duk kuce kaf barhama. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Shehu dai ne bar shakka babacin wani manzo ma kashi dai ba da gaban ka babu kai bar tabar ma. Shehu yayi ka uban ka shi da kaiwa zai ja. Shehu kai san ka kara rabu Allah barhama. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Shehu dai ya wuce kima lawala wasu na noma kama dai rabbu gani manzo mace ka zame kurma har ka gano ba kai ba lawala ahadin can ba. Shehu narka ni da sanka naka ne na zame kurma. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Shehu dai ne barhama lawala wasu na so. Shehu hadi mai goma hamdu ne ya baje kurma har ya gano lillahi zo mace Allahn kurma. Fatima la haida hudanki ne Allahn kurma. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Musu kaf barhama babatun wani mai kima rabu dai ne barhama kullu ne ya bashe kurma kaga zance ya so ma babu kai sai mai yi ma to kadan so shi ka kara babu kai bar tabar ma. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Su kai ne barhama bambatun wani ba kai ba rabu dai ne fata bara babu kai in ba shi ba tsalaka ya wuce rami take tsauni ba wai ba gangara sai fata bara rabu Allah ba biyu ba. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Shehu kai kafi a san ka gane Allah ba wai ba kai kaso kai duka har ka gane ba kai ba alif ta gama nuni babu Allah ba kai ba. Shehu hadin mai imamu can na gane ba ni ba. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Shehu tuban ma ba mu san ka ne ba ƙarya ba shafa kai karka ga babu gane Allah ba bi ba ka dai karfa ka kore har ka gane ba kai ba babu kai ne da abun ka shehu hadin ma gai ba. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Shehu manzo Mahamudu duba can ban karya ba ya game can shaidana babatun wani ba shi ba ya shige can fir'auna shehu Allah ba biyu tattare kaf duka jumla shehu dai ne ba biyu ba. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Ya Jamila barhama dan dumi bai mazo ba ya haɗe dukka muradu babu komai ba shi ba shehu an ta da jini na bani jin wani ba kai ba ka cike dukka gani na ban ganin wani ba kai ba. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Shehu dan an to a gaiba gunka ne ni ba naga taka daga banka shehu ne ba waige ba da manzon muka hutu shehu ne ba ƙarya ba ni ko dan fati Muhammad sansa ne ban ma zo ba. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Sanka ne dai barhama kaf matsira ga halitta. Sanka